Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ɗan uwa na cikin wannan gida muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da safiya. Da fatan kowa ya tashi lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi. Sharrin da ke cikin wannan rana Allah ya kare mu alfarman shugaba Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah Ubangiji Allah kowa da kalan bukatunsa na alkhairi Allah biya mara. Hidayar Allah ka kiyaye mu. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأخرجنا بنور العلم. اللهم أفتحنا أبواب فضلك ويسر لنا خزائن رحمتك رب زدنا علما وأقلا وفهما على قراءتك ربك الكريم وقال بلك رب العرش العظيم. Ɗan uwa ga wani sirri wanda wannan sirrin inda mutum ya yi shi insha Allahu da yardar Ubangiji za a samu nasara kuma za a samu lafiya da yardar Ubangiji kuma insha Allahu buɗi zai zo kuma kariya ce. Dafa'i ne kuma jalabi ne. To wannan naman da kuka an sassauka kamar wannan allura, wannan nama haka ake dafa shi. In aka dafa shi a haka za a rubuta wa qaddimna ila ma amilu min amalin waja'alnahu haba'an mansura. Ƙafa 313 ana yin ta ne kwana 6. Rubutu ne ake rubutawa. Za ana dafawa kullum aka so naman da zai isa. Allurorin kuma ga su nan guda 100 ne za a siyo su. Allurar makafi kenan. Inda kuna an ce allurar makafi to wannan ita ce allurar makafi. Za a nemo ta a wajen 'yan koli. To duk wani wanda aka yi mar asiri ko kuma wanda yake gaba ganin buɗi a kasuwancinsa ko kuma ina neman tsari da duk wanda ya yi mar wani jifa ko kambun baka ko abin da ya kama da haka to in dai aka yi mutum ko a yi mar zai karye ko in aka yi mar insha Allah ba zai same shi ba ko daman akwai a jikinsa to da yardar Ubangiji ko kana jin jikinka ba ka jin daɗin jikinka to in Allah ya so ya yarda ka daure kai wannan. 'Yan uwa mutum ya daure wannan in Allah ya so ya yarda wallahi za a samu lafiya. Kuma daga zarar in aka dafa nama in aka yi wannan ayyukan in aka dafa naman cinyewa za a yi to kuma allurar za a zazzare ta. In aka zare ta za a je a samu gidan tururuwa 'yan uwa ake samu. Za a je a zuba ta gidan tururuwa guda 7 ake samu. Za a je ana zubawa a gidan tururuwa ƙofofin gidan tururuwa za a je ana zubawa insha Allahu. Da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda za a samu lafiya in Allah ya so ya yarda kuma kariya ne tsari ne kuma a jikin mutum. Wannan in dai aka yi wannan to fa in Allah ya so ya yarda za a samu lafiya. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa a yi sa'a alfarman Annabi.